Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana barkanmu da wannan lokaci. A yau muna da wasu tambayoyi ne akan wasu abubuwa da suke ciwa mutane rai. Menene mafita? Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin jin mafita a cikin dukkanin abubuwan da ke damun mutane. Mutum yana fama da yunwa, ya rasa abinci, ina mafita? Wani yana fama da ciwon zuciya, rashin aure ko kuma bashi ya masa yawa, ina mafita? Akwai iyayen da ba su san yadda za su kula da yaransu ba wajen ba su tarbiyya, musamman ma yaran da suka shiga yanayi irin na saɓo. Kun san dai yadda zamaninmu yake. To menene mafita? Duniya ta cika da rashin gaskiya, tashin hankali, cuta da kuma ƙulle-ƙulle. Ina mafita? To bari in faɗa maka, mafita tana hannunka. Ku biyo mu a cikin kashi na biyu domin jin menene mafita a cikin waɗannan abubuwan da muka zana, har ma da waɗanda ba mu samu damar faɗa muku ba. Shirin ina mafita zai ringa zuwa muku ne duk ranar Laraba insha Allahu a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗalabul Ilmu. Ku daure ku mana subscribing domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ina mafita shiri ne ba wai wanda za a yi ɗaya biyu ya ƙare ba, a'a, abu ne da za mu yi ta tafiya a kai. Mutane suna faɗa mana ra'ayoyinsu a comment section, mu kuma duba mu yi musu bidiyo a kai domin a gudu tare a tsira tare.